Kamfanin Gabas for Entertainment shine ke gabatar muku wannan shiri. Kudin gado. Ai dakata! Dakata ba. Kudin gado. Allah sarki yanzu wannan mako menene? Kai, wannan jini ne kuma shi ma. Sai mu bidi din zama muke wannan Kudin gado. Ungo da Allah, jiko mu. Kudin gado. Namijin daren nan ya kubuce daga hannu. What? Da aka haka ta kasance? Halo? mu da ya bani shi ke ina wani ba wani masallaci a waccan muntaza shi ma kabarin baban mu Dan Allah. shi ma sai da shi ba Kudin gado. Allah wani kanni na gare yana nan sunan shi Garba baka gan shi ba Bawan Allah, garba da ranar nan. Kudin gado. Kamfanin Gabas for Entertainment shine ke gabatar muku wannan shiri. Sannan za ku sami mu a wannan tashar Gabas 24 TV.